Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum jama'a. A yau a Kannywood an yi wata gagarumar mutuwa inda wanda kuka fi sani da Kafu Gwamna a cikin shirin kwana 90. A yau dinnan Allah ya masa rasuwa. Masu saurare muna ɗauke da cikakken bidiyon wannan jana'iza ta wannan bawan Allah cikin jarumi a masana'antar Kannywood. Ku daure ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda ta kasance a cikin wannan bidiyo namu. Masu saurare tukunna dai muna ƙara tuna muku idan baƙo ne kai a cikin wannan tasha ka zo wannan tasha tamu, ka manta ka daure ka danna mu subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Muna sa kai muku godiya sosai ne gurin kasancewa kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. Tufa a safiyar yau ne nan aka samu wannan shahararren jarumi a masana'antar Kannywood Allah ya masa rasuwa, inda muka ji ta bakin iyalansa suka ce yau kwana 2 kenan baya jin daɗi, yana ɗan zazzaɓi, inda zazzaɓin ya zo mai da ajali. Allah yau ya ɗauki rayuwarsa. Masu saurare kamar dai yadda kuke ji da shi, Sarki Ali Nuhu ya ɗauki nauyin iyalansa da 'yan uwansa gabaki ɗaya, da iyalansa da matarsa da 'ya'yansa gabaki ɗaya. Masu saurare muna fatan dai kuna nishaɗantuwa da irin bidiyon da muke kawo muku. Masu saurare to dama an ce laifin daɗi ƙarewa, a nan za mu kawo muku wannan ƙarshen wannan bidiyo namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Muna sake muku godiya sosai da yawan ƙoƙarin kasancewa da kuke da mu a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato mai suna Sabon Tashi TV. Mun gode muku sosai. Dama an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu, sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba.